Production. Makaman rano garkuwa gummata rano daga jaya yi sabon kore sarki dan mata rano taka lafiya adali wali sarki makaman rano adali idani na zo kwarai da sheka ya haya yi sabon kore makaman rano garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi shani kan kasar bunkura la saka mai gida makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi shani kan kasar bunkura la saka mai gida zahiri na sako buwaye makaki kai rayuwata Allah taimaki mai gidana dakta ya yayi sabon kore zan gaida garkuwata Allah taimaki mai gidana kai ka kaki sama da kan sai ka yo bunkure da bai mugunta Allah taimaki mai gidana a haka nan da ji zuciya ta kwadai ta na wake mai gida bunkure makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo irmi sha da kan kasar bunkura da saka mai gida banki ɗan namijin rano mai gida makama jigon rano shugaba garkuwan talakan kasar bunkura zaki ka fi ɗanɗano mai gida tafi abin kauce su kafi su makama na mutum rano mai gida ya ga jagayya makiyanka kasa su ayya makaman rano sunanka ya zaga nahiya Allah ya yi ma babu mai kwace maka kuma mai gidana makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi sha da kan kasar bunkura da saka mai gida mai jirgi ya fi mai mota haka mai mota ya fi babur kwarai mai babur ya fi mai keke haka mai keke ya fi nakar kwarai dogo dakta ya fi mai jirgin da keken har ma da nakar kashi can sama na gano shi wasun ga suna kasa gasa anyar sai ka taka lafiya to rangewa ga mu muna ta busar to makama kai ne zami wa busar makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo irmi sha da kan kasar bunkura da saka masu faɗa ne an gani ga ladabi ga kwarjini kayi zahir mun gani makiyan ka kwanan gani nan bari ka bar su da tagumi ga gaban gone majinginar bayi na faɗa ka zara shawari makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo irmi sha da kan kasar bunkura da saka mai gida masu naɗi na sarautar ganin rana wannan tilasa a saka jajircewa da ƙwazo faɗin gaskiyar ka ya sa a saka mutum an bai cancanta ba kwarai na san ba kamar warka sarauta ta ka sai kai gaskiya da rukunta duk kai adalin basara ke gaisuwa ta nima yau na miƙa ka baza alkyabbar ka je lafiya adalin sarkin makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo irmi sha da kan kasar bunkura da saka mai gida ga ka da ita kuma probos da zuwan ka kwaleji mun samu canji gashi muna ta harka kai na tabbata hana jaddada tafiya ba dai ba ilimi komai ya daidaita a kwalejin ilimi an kasanka ga kama ba iya nan ba ilimin ma kanan hasanka ma'aikata na kwaleji na tabbata na jin daɗin kamar makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi sha da kan kasar bunkura da saka mai jinjira a gare ka sarkinmu makaman rana jarumi gunmu robos mai kare ilimin kai buga mini tambarin ya haya bunkure haya buga mana kai robos ka fi karfin yan yaro ne ga mai gida shirwa mai waka ne makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo
turmi sha da kan talakan kasar bunkura da saka mai gida. Makaman rana garkuwar mu Dakta Yahaya ka zamo turmi sha da kan talakan kasar bunkura la saka mai gida. Makaman rana garkuwar mu Dakta Yahaya ka zamo turmi sha da kan talakan kasar bunkura la saka mai gida. Makaman rana garkuwar mu Dakta Yahaya ka zamo turmi sha da kan talakan kasar bunkura la saka mai gida.